alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokacin, kuma barkanmu da kasancewa a cikin sabon darasinmu na farko a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka. To daga farko dai don Allah ɗan uwa, idan wannan shine lokacin ka na farko ka shigo wannan channel ɗin kuma kake kallon wannan bidiyon kai tsaye, to ina mai roƙonka don Allah don Annabi ka taimaka kai min subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar na ɗora sabon bidiyo YouTube za ta sanar da kai tsaye. To a yau darasinmu shine na zo muku da shi akan yadda za ku gano wato ainihin message ɗin da aka goge muku ta hanyar WhatsApp, ko kuma in ce message ɗin da aka turo maka shi sai kuma aka goge shi ta WhatsApp. Kamar yanzu nan ne saurayinki ne, budurwarka ne, ko kuma ɗan uwanka ne ya turo maka da message ta WhatsApp, sai kuma daga baya ya zo ya goge shi, ka zo kuma za ka karanta kawai ka ga message ɗin nan fa an goge shi. To ya za a yi ka gano menene aka rubuta wanda aka goge shi? To ina so ka biyo ni cikin wannan bidiyon domin ka ga yadda ta kasance, amma da Allah ka manta fara danna mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawar nan ta yadda zarar na ɗora bidiyo YouTube za ta sanar da kai. Shiga cikin bidiyon. To da farko dai za ka nemi wannan application ɗin mai suna notification. Gashi nan wannan application ɗin mai suna notification. Yanda za ka mallaki wannan application ɗin shine za ka shiga cikin Play Store ɗinka kamar haka. Kana shiga sai ka shiga wajen search ka rubuta notification. Kana fara rubutawa gashi nan ma ya bayyana maka shi, gashi nan shine na farko, ya ka danna shi haka. To da yake ni na riga da na yi installing ɗin shi, gashi nan shine na ukun nan. Na riga da na yi installing ɗin shi yanzu, don installing ɗin shi, amma kai da zaran ka installing ɗin shi sai ka dawo baya, sai mu shige shi kamar haka. Wannan ita ce fuska ta farko da application ɗin za ka ga ya nuna maka, zai nuna ka zaɓi yaren da kake buƙata yaren da kake buƙata ka yi amfani da shi. Ni ina son English, sai mu danna continue. To wannan ma shine wato privacy ɗinsu, idan kana so ka karanta za ka iya karantawa, sai ka dawo nan ka danna wannan agree, sai ka danna agree and continue ɗin. Wannan ita ce fuska ta biyu da zai nuna maka za ka iya ka wuce ta yadda za ka yi amfani da application ɗin ne da kuma fuskan da yake amfani da shi. Za ka iya ka wuce ta kawai nan wajen, sai ka shiga enable permission. Yana so ka ba wa wayarka dama wato ya fara ma aiki kai tsaye. A nan wajen zai shigo da kai nan wajen, za ka ga application ɗin sai ka ba shi dama. Kana ba shi dama kamar haka, sai ka dawo sai ka danna continue ɗin nan, sai ka danna enable ɗin nan, sai ka danna allow ɗin nan. To wannan ita ce ainihin fuskan application ɗin da zai fara ma aiki. To yanzu bari mu gwada muku da namu ku gani yadda application ɗin yake aiki. Kamar yanzu haka na shigo cikin WhatsApp ɗina, ina so in tura ma ɗayan WhatsApp ɗin nawa message kamar haka. Bari ka ga, sai in sa salam kamar haka. Na sa salam, to gashi nan na tura mai salam, na tura ma ɗayan WhatsApp ɗina salam. Bari ku gan shi, gashi nan ya shigo salam. To bari kuma mu gani, bari mu sa, sai mu sa ya kake. Gashi nan mun sa ya kake, mun kuma gashi nan ya shiga. To bari mu goge shi. Kun ga mun goge shi gashi nan. To bari mu dawo wannan WhatsApp ɗin namu gani. Kun ga gashi nan an turo message, gashi nan message ɗin ya kaken da na rubuta gashi nan an goge shi. Na goge shi a shanto. Idan kana so ka san menene wannan na goge shi, kai tsaye kawai ka shiga cikin application ɗinka da kai installing kamar haka. Gashi nan za ka ga advanced history, sai ka shige shi wannan ɗin nan. Kana shigan shi kamar haka. To gashi nan ma shine na farko, gashi nan wanda na tura, gashi nan message guda biyu, gashi nan na sa salam da sa ya kake. To ya kaken nan gashi nan da na tura, kun ganta ga ta nan ta bayyana. A nan ne za ku gano ainihin me aka goge ta WhatsApp ɗinku. Wannan shine ƙarshen